Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dole za ku ji bayanin gida mai albarka. Sai dai mutum ya kira mu mara ƙarin bayani. Wannan magani ana ƙola kai na asira na samun kuɗi. Ana rubutu ana yin ita haka ne da sassafen ka tashi neman ilimi. Za ka yi kafa ɗaya wannan sai ka karanta sunan Allah shi ma wannan da sauran buƙatu abubuwa na rayuwa ɗaya da muka sa a gaba da sauransu na Allah ya ƙara buɗa kowa. Yawa muna buƙatar da kai insha Allah ko baka da sana'a ko baka da wani aiki da kake na samu insha Allah Allah ya subscribe ta hanyar na mana ƙararrawa da za ka samu kuɗi. Shi dai wannan magani a gurguje shi dai sirri ne muka yi shi ne samun kuɗi sirri ne na sauƙi sirri ne ta samun kuɗi cikin sauƙi insha Allah. Muna ga duk wanda yake so ya samu kuɗi a rana ya tashi ba da kuma assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh ne dole za ku ji bayanin gida mai albarka sai da mutum kira mu karantawa bayani kafa ɗaya wannan magani ana ƙola kai na asira na samun kuɗi ana rubutu ana yin ita haka ne da sassafen ka tashi neman ilimi. Za ka yi kafa ɗaya wannan sai ka karanta sunan Allah shi ma wannan da sauran buƙatu abubuwa na rayuwa ɗaya da muka sa a gaba da sauransu na Allah ya ƙara buɗa kowa. Yawa muna buƙatar da kai insha Allah ko baka da sana'a ko baka da wani aiki da kake na samu insha Allah Allah ya subscribe ta hanyar na mana ƙararrawa da za ka samu kuɗi. Shi dai wannan magani a gurguje shi dai sirri ne muka yi shi ne samun kuɗi sirri ne na sauƙi sirri ne ta samun kuɗi cikin sauƙi insha Allah. Muna ga duk wanda yake so ya samu kuɗi a rana ya tashi ba da kuma ko kuma ba shi da sana'a duk wanda ana yin wannan sirri ne mana subscribers. Izawaka ake karantawa kafa ɗaya sai